Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, barkamu da saduwa a wannan shiri na daga kasuwanninmu. Shiri ne da muke lekawa kasuwanni daban-daban don tattaro muku da kuma ɗauko muku irin sana'o'i da kuma kasuwancin da ake yi a kasuwannin. Yau Allah ciki ikon sa ga mu a kasuwan Fanteka inda muka kare a IY Nagarta Steel Company. Kamfani ne da ke fitar da karafuna kala daban-daban da ake kera abubuwa daban-daban. Za mu tattauna da mai kamfanin insha Allahu a yau domin mu ji yadda sana'ar take gaba daya. Alhaji barka da warhaka. Alhamdulillah, sunana Alhaji Iyalina Nagarta. Ma'ana daraktan IY Nagarta Steel. Ne muku fatan barkanku da zuwa kamfanin IY Nagarta. Madalla. Yanzu wannan kamfanin da na duba shi gashi na hagu da dama duka dai yana karkashin ka. Alhamdulillah ina karkashin mu. Kuma muna control din mutane. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko mu zama jagora a cikin wannan kamfani ko mu zama jagora a al'umma masu neman abin da za su ci, neman abin kansu. Muna da yara muna koyo musu sana'o'i daban-daban daga masu aiki a ƙarƙashin mu, leburori, masu mota, masu ɗaukar kaya a ƙafa da aka da sauransu dai. So tun kafin ma mu kai haka dai kamar to ba san me zan iya ce maka, ko kana neman wani labari ko kuma tarihi ne a kaina ko kuma ba san me ce maka. Abin da na duba kaman karfen ba iri ɗaya bane, kaman kala daban-daban ne. Suna da sunaye ne? Karfen nan da yawa ne. Kala karfe ya kai kala 100 ko 200 zan ce maka. A nan wurin. A nan wurin. Ina sai da channel, ina sai da 5, ina sai da angle, ina sai da 5, ina sai da plate, ina sai da chaka plate, ina sai da bending waya, ina sai da flat bar, ina sai da square rod, ina sai da pipe galvanized, ina sai da mesh waya, ina sai da BLC waya, ina sai da angle da sauran dukkan ma abinda ba zan iya hararo su ba a nan wurin. Akwai su daban-daban, ana kere-kere, muna saiwa da kamfanin da suke yin wire house, muna sai da kamfanin da suke yin gada, muna saiwa da kamfanin da suke yin building na gine-gine da sauransu. Ba abinda duk inda farni ne na karfe wanda yake da tun daga kan kofofi zuwa su gate zuwa su dukkanin wani abu da ake sarrafa da karfe muna sai da shi, kuma muna ba da shi akan price mai sauki. Muna yin abin da za mu taimaki al'ummarmu da ƙasanmu da yaranmu da arewacin Najeriya gaba ɗaya da Najeriya ma gaba ɗayanta. Don haka a wannan kamfani duk mutumin da ya zo nan gurin ba wai wanda muke ta'amali da shi ma, har baƙo ya zo mune mushi abin da zai ji daɗi domin ya dawo nan gurin ya tabbatar cewa ya zo gurin da aka yi mishi adalci, aka yi mishi sauƙi domin ya kasance ya je shi ma ya samu abin da zai kai bakin shi da izinin Allah. Muna yi a nan gurin. To naga akwai mutane da yawa, kamar kana da ma'aikata da dama. Alhamdulillah muna da ma'aikata da yawa, bila adadin akalla ina da ma'aikata a wurina sun kai mutum 500 suna karkashin nan, daga 'yan dako zuwa masu lebura zuwa masu mota zuwa masu gasunan dai wanda ake abu dai da yawa, da staff dinmu da sakatarori mata da sakatarori maza duka muna tare da su. Don haka kuma mu ne musu adalci. Ma'anan adalci, duk mutumin da izo in dai ya rike gaskiya, ko mun san shi ko ba mu san shi ba, muna rike shi tsakaninmu da Allah. Mun burinmu a ce mun taimaki al'umma, burinmu a ce mun yi wa gwamnati aikin da ya kamata ta yi, mu muke mata. Domin me wannan ɗaukar al'umma aiki su zo su ci abinci a ƙarƙashin ka ba ƙaramin rahama bane, ba ƙaramin alkhairi bane. Domin me a nan gurin nake so in ɗan shigo da wani abu da baka tambayan ba. Ina da kyau in kwaɗaitar da matasanmu muhimmancin sana'a, domin sana'a tana da muhimmanci sosai. Idan na baka ɗan tarihin da na fara a nan gurin, to abu ne wanda yake kai kanka da ka zo nan gurin zaka yaba mana, kuma ka gode wa Allah da kai mu wannan lokaci har muka kawo yanzu. Domin lokacin da muka fara wannan sana'a ba mu da jarin da ya kai naira 20,000 namu a nan wurin.
ba mu da jarin da kai naira 20,000. To ko gabana nan abin da na gani ya fi karfin 200,000. To a misali ita rayuwa abin da ake nema haƙuri da jajircewa da gaskiya. Duk mutumin da ya zama mai gaskiya da riƙon amana to insha Allah Allah zai kai matakin da bai tunani ba. To abin da muke samun matsalar da matasanmu sai mu ce dole za mu karatu. Mu karatu. To amma in mun yi karatun me za mu samu me wai ɗinmu da muke fata za mu cimma burinmu gobe. Aikin gwamnati ya samu mi bai samu ba to me ya kamata mi? Faci ne na fara, walda ne na fara, plumbing ne na fara, da sauran sana'o'i. To yanzu mu dawo cikin wannan sana'a da akwai yiwuwan wanda ya gama karatu ma ya shiga? Alhamdulillah muna akwai su mana da yawa. Yanzu kamar kai a karkashin ka akwai wanda suka gama makaranta? Akwai masu digiri muna da su, akwai masu diploma muna da su, akwai masu SNG muna da su, duka su ne mana aiki a karkashin mu domin me sun tabbatar cewa zaman gidan ba shine ala a gare su ba, ba jiran aiki suke ba, jira ne suke yi ya za su tsira da mutum da kansu. Kullum abin da muke duk mutumin da ya zo zai mu gaya mishi cewa to ka rike gaskiya. Nan gurin da ka zo ko kuma kasuwa da ka zo ita abin da ke bukata gaskiya take bukata. Idan ka rike gaskiya baka da kowa zaka samu kowa, baka da komai baka samu kowa. Ji kana cewa kuna sayar ma kamfani kaza kamfani kaza kamfani kaza, ma'ana ku har karfin ku ya kai yadda za ku yi mu'amala da kamfanoni ba individuals ɗaya ya alhamdulillah sosai kuwa muna sayarwa da kamfanoni kaya ba wai cikin Kaduna State ba. Ina kai kaya Zamfara, ina kai kaya Kano, ina kai kaya Jigawa, ina kai kaya Jos, ina kai kaya Maiduguri, ina kai kaya nan me zan ce maka Maiduguri duka. Daga ina kake samu kaya? Ana samu kayan daga Lagos ne. A nan Najeriya? A nan Najeriya. Da mun yawancin wannan karfe kamfani muna sayen shi ne a nan Najeriya. Domin abin da ya sa na ce maka muna sayen ne kan wannan harka tamu harka ce shi karfe shi mai zaman kanshi ne. Abin da ya sa in ba gwamnati ta shigo cikin harkokin irin karfe ba to wani ɗan kasuwa da yake karami ko kuma yake matakin tsaka-tsakiya in yace zai siyo kaya daga waje zai sha wahala domin shi kan karfe shi kaya ne mai zaman kanshi shi ba attachment ba a cewa a yau jirgin ruwa ko kuma za a yi maka shifting bari in an sai wani kaya ka sai wani ko kuma wasu sai kaya bari kai attachment ba a'a shi za a fara sawa a ƙasa shi sa ga sana'a take da wahala bari a ce akwai attachment ba attachment akai sai da dauko shi musamman sai da ya dauko shi musamman to shi sa ga yawancin wannan kasuwan mu yawanci foreign mutane da suke su ba 'yan cikin Najeriya ba su suke kawo su daga waje kuma abin da yasa suke kawo su da su ƙasar su ta ɗaure musu gindi tana ba su kuɗaɗe masu yawa domin su shiga duniya su yi business su samu alkhairi to mu ma muna roƙon Allah muna wa gwamnatin wannan koken ta shigo irin wannan al'amarin da tallafa a 'yan kasuwa domin su samar da aikin yi a ƙasa. Yanzu kai wasu ƙalubale ne kuke fuskanta a nan tunda ba abin da bai da ƙalubale? Muna fuskantar ƙalubale masu yawa akan sana'o'in nan namu wanda yake mu 'yan ƙasa ne kuma mu masu sayarwa da 'yan ƙasa ne ma'ana kulla halin muna so mu sauƙaƙa a 'yan ƙasa su samu sauƙi to amma rashin cewar gwamnati bata shiga wannan al'amari ba yasa muke samun challenge na price a Najeriyance akan wannan ƙarfi domin kullum za a ce an yi ƙari sau da yawa na taɓa magana da wani foreign mutum cewar su a Najeriya ne kawai in aka zo za a ce sun kafa kamfani MD ba ɗan ƙasar ba ne sales manager ba ɗan ƙasar ba ne accountant ba ɗan ƙasar ba ne to sai a Najeriya duk ƙasar da ka sani in dai wani zai kafa kamfani to MD ɗan ƙasar ne, sales manager ɗan ƙasar ne, accountant ɗan ƙasar ne, to kaga ba abin da za a laye musu ce musu a wurin. To amma saɓanin mu Najeriya, to yasa muke samun ƙalubale na wanda yake 'yan ƙasar mu ko kuma na ƙasa masu yin aikin walda da masu yin gate ɗin da masu construction na komai suke cin cewar kamar muna tsawwala musu ko ba abin ba daga laifin ba ne. Mu a kullum burinmu mu yi adalci kullum burinmu mu sauƙaƙa kullum burinmu a yi sauƙi domin me idan an yi sauƙi ba kowa zai amfana mu 'yan ƙasar ne zai amfana abin da kake tunanin za ka siya naira 10 sai ka zo ka same shi naira
100 kaga ba za ka ji daɗi ba. babu babu Amma abin da kake zo za ka saya naira 10 sai ka zo ka same shi naira 8 kuma me ka ƙara ma abin da za ka saya. insha Allah To kaga mu ƙarin da muke samu gwamnati ta shigo mana wannan al'amari ta shiga ta daidaita ta daidaita farashi. mana price a samu price control yan ƙasa su amfana a tabbatar cewa muna da gwamnati ta shiga cikin al'amarin kuma mun tabbatar cewa gwamnati tana da rassa daban tana da ido tana da duk abin da za ta iya tana da ruwa tsaki a cikin al'amuran kasuwanci ba ma ko ba a Najeriya ba ko a ina ne tana da hanyar da za ta yi dan ƙasar ta hanya domin ya je ya samu sauki ita gwamnati ta kurukundin ce. to mun gode Insha Allah. Allah ya saka da to jama'a masu kallon mu duka nan zamu dakata a madadin shi mai kamfanin Malam Ilyasu a wannan kamfani na IY Nagarta Steel Company ni Abu Manar Alkasim da na gabatar nake cewa Allah subhanahu wataala ya sada mu da ku a shiri na gaba tare da bako na gaba assalamu alaikum